Barka da an tayawa, tabbatar da ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin fina-finan Indiya Hausa. Kuma duka a kyauta! A Indian Hausa Channel TV. Miskila kayataccen kapce ne na kamfanin Al-Hussein Record masu barbaɗan fassara suka fassara muku shi. Miskila kayataccen labari ne akan wani gawurtaccen shedan. Ba shi da wani burin da ya wuce ya ga ya mallaki miskilin iko don addabar duniya. Bayan fitowar hannun kala surɗin daga cikin rafin da ya shake ɗaya daga cikinsu, maza ya bibiye su ya je ya ga masaukin da suka sauka ya fara addabar rayuwarsu. Bayan fitowar hannun gawurtaccen shedani kala sur, shi kuma kan nashi yana can a ɓangare guda inda suka haka rami suka binne shi a cikin akwatin gawa. Sai dai kar ku manta lokacin da malamin mu jami'ar ya ce a raba gangan jikin kalasir ɗin kar a binne su a guri ɗaya, amma hakan bai kai ga sun cimma burinsu ba. Duk da gangan jikin nashi suna guri mabambanta da kuma tsaro da aka bawa wannan gangan jiki na kalasur, hakan bai sa kanshi na ɓoye ya daina bawa hannunsa na zahiri umarni ba. Lalle wannan ahali rayuwarsu tana tangal-tangal a hannun gawurtaccen shedan kalasur. Tabbas wannan kafce yana kunshe da takwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Kai dai nemi kayataccen kafce na fim ɗin Miskila na kamfanin Al-Hussein don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Channel TV. Masoya kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Channel TV don sanar da ku masoya da zarar mun ɗau